wato abokina ƙur'ani ido na idan jatau wallahi ko ni ko shi na raba ka ina kai ina faɗa da jatau jatan na an ce aljana ta aure shi jatau no wallahi ba ruwana ko kuka bulukiya ce a kansa to kai ka ji abokina ka rabu da wanda bai da ba ake jiho yalai wallahi ido na idan jatau da ya ji pau dan inu na ji karar mari wai kai aka mara daga cewa pau a to ni ba na ce ba zan yi maganin ku in dai akan jata ne ba wanda ya taɓa mishi a wannan ƙauyen. Wato malam liman na a ci gaba da yi mana addu'a garin ne ya ci gaba da zama lafiya insha Allah kaga dai wannan annoba duk da take faruwa sai dai mu ji ta a makota amma mu muna zaune lafiya addu'a ana yin ta dare da rana safe da yamma kullum da ana addu'a to alhamdulillah safe da yamma ko da yaushe addu'a ake yi alhamdulillah ranka daɗe baka ji lafiya zaka shigo mana fada a firgice Allah baka yore akwai matsala amin wata annoba ce take kokarin higo a cikin garin nan akwai matsala annoba kuma annoba wace irin annoba ce wannan annoba ce wacce da kai magana zaka ji saukan mari da ka ce pau ranka daɗe wannan wata annoba ce da ka ce pau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah Allah ya malalima a littattafanku qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da duba-duban da kuka yi kuna da maganin wannan cuta wacce daga ka ce fau kare ni